yace me yasa ma bai sauraren su saboda mi su da kansu ba su shiri tsakanin su kuma suna cutar yan Nijar amma sai su zo da intérêt personnel din su suna son su shiga sai ya hana su sai su dawo su ce mun kai kukan ku an kiya karɓe kukan ku to wannan abu shi yasa da mun ka zo mun samu amfani cikin taron da muka sa hulami yayi muna bayani dalla dalla ya ga muna duk da ake cutar mu warko ma ce muna an kai hatta konsila wanda aka yi magawa sai ta yi wata sai ta kwana tara ba ai wannan konsila ba gawa kina nan abinda suke ce muna kenan yace ya rantse da Allah ya kirayo kuma Musa wanda shine ke bada takardun yace Musa ba gaban ka an kai ba yace duk radda an ka takardar gawa yace abunda ma mu ba mu sani ba banza ake yin takardun yace kai tsaye kuma yake sun yin takarda ya ba Musa yace yanzu da mun ka zo ya gwada muna konsila abun gashi le sai fase sun kusa 200 suna nan aje ɗan kamishin sun amshe kuɗin ku sun sa cikin aljihu wa'annan le sai fase suna nan aje ba su to sun ka amshe su ba sai su ce muku har yau ba ai sun yi ba kenan wa su suna son su hada mu da ambassador kuma mun zo da kanmu kuma ambassador ya saurare mu mun gode kuma mun nemi alfarma nan da gaba ambassador yayi kokari ya zan tara mutane kamar yadda sun ka tara mu yau suna waye muna da kai a bari ana shiga tsakanin mu da aka yi a ce wani sai ya kai sakonka shi yasa ana cutar mu ba mu san inda gaskiya take ba amma yau da mun ka to kiri mun ji inda gaskiya take ɗan kamisho suke cutar mu suke cin amanar mu kuma ɗan Allah ya sware da akwai zama na gaba wannan zama za mu yi bayani mu ba shi ambasadar shawarwarin da ya kamata ya bi insha Allah amma